EFCC ta shirya tsaf domin kama wasu gwamnonin Najeriya da ke shirin miƙa mulki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanku da zuwa tashar Dan Isa 91. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya wato EFCC ta ƙaddamar da gagarumin bincike akan wasu gwamnonin ƙasar da mataimakansu da ke shirin miƙa mulki a ranar Litinin mai zuwa. Sakamakon kawo ƙarshen kariyar tuhumar da suke da ita, kamar yadda doka da oda ta tanada. Wani bincike da jaridar Premium Times da ke wallafawa a Najeriya ta gudanar ya ce, hukumar EFCC ta baza koma domin cafke wasu daga cikin gwamnonin da mataimakansu su 28 da ke shirin sallama daga gidajen gwamnati a makon gobe. Binciken ya ce tuni EFCC ta binciki takardun kadarori da waɗannan gwamnoni suka cika kafin fara aiki, wanda ya bayyana irin dukiyar da suka mallaka a wancan lokaci, yayin da kuma take dakon waɗanda za su bayar a yanzu domin nazari a kansu. Jaridar ta ce hukumar ta yi shiri tsaf domin ganin waɗannan gwamnoni ba su gudu ba, sun bar ƙasar bayan miƙa mulki ga waɗanda za su gaje su a ranar Litinin mai zuwa. Ko a makon jiya, shugaban hukumar Abdulrashid Bawa ya daɗa jaddada shirin EFCC na bin diddigin waɗannan gwamnoni da mataimakansu da ke shirin sauka sakamakon ƙorafe-ƙorafe da kuma zarge-zargen da yake kansu. Daga cikin gwamnonin da Bawa ya bayyana akwai na jihar Zamfara Bello Matawalle, wanda ya ce ana zarginsa da karkatar da akalan naira biliyan 70 mallakar jihar, yayin da gwamnan ya ce yarfe ne na shugaban EFCC ke masa saboda ya ƙi bashi cin hanci na naira biliyan 2 da ya nema a wurin shi. Wannan dai bincike shine karo na farko da EFCC ke cafke gwamnoni da suka kammala wa'adin mulkinsu ba, domin ko shekarun baya hukumar ta cafke tsoffin gwamnoni irin su Godwin Okpabio da Ramalan Abubakar da Saminu Turaki na jihar Jigawa, da irin su Sule Lamido da Danjuma Goje da Abdullahi Adamu da Jonajan da Joshua Dare da Jolly Inyame da Lucky Igbedion. Sai dai a wani bangare 'yan Najeriya da dama na buƙatar ganin hukumar EFCC ta mayar da hankali sosai akan ministocin gwamnatin Buhari da suka kawo ƙarshen wa'adin mulkinsu. Ƙungiyoyin fararen hula da dama da kuma masu fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa na zargin wasu ministoci da saba ƙa'idar aiki da kuma karkatar da kuɗaɗen gwamnati da ma zuwa mallakar kansu. Ko a makon jiya, sanda hukumar ta cafke tsohon ministan wutar lantarki na mulkin Buhari wato Sale Mamman, wanda ake tuhumarsa da karkatar da maƙudan kuɗaɗe na wutar lantarkin ƙasar. Akwai ministoci dai da zarge-zarge ke da kansu, hatta Anthony Janar na ƙasa shi ma ana zarginsa da karkatar da kuɗaɗe. Anthony Janar ɗin Abubakar Malami shi ma yana cikin kumar EFCC. Akwai babban yaron Buhari shi ma ana zargin shi, wanda aka fi sani da Tunde. Akwai bacin irin su Tunde, akwai su Femi Adesina da su mutane da dama wanda aka ce idan aka tashi kaman 'yan al'ummar Najeriya za a ji kunya da dama. Sannan kuma wani mutanen da suka zo suka yi ikirarin yaƙi da cin hanci, yau kuma ga su a komar jami'an tsaro. Kar mu cika ku da surutu, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na Dan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga ɗora sabon bidiyo a koyaushe, ku same shi kai tsaye. Tashar Dan Isa tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.